Jama'a barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu zan yi magana ne akan hanyoyin da mutum zai bi ya gano wani irin shitcoin ne yake tashi a cikin awanni 24, wanda insha Allahu idan ka diba ka je ka saya insha Allahu za ka samu riba. A hanyar da mutum zai gano shi ne na farko shine mutum ya shiga cikin Trust Wallet ɗinsa ya danna D app kamar da kuke gani nan, sai ka shiga cikin PooCoin. In ka shiga cikin PooCoin zai bude maka kamar haka, to sai ka danna ga wani wurin da aka rubuta tools, sai ka danna tools. Idan ka danna tools akwai, in ka diba kasa za ka ga inda aka sa trending wato most visited tokens, sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai bude maka kamar haka. Yana da time frame, akwai 24 hours, akwai 8 hours, akwai 4 hours, 30 minutes, 15 minutes, har 1 hour, har zuwa 1 minute ma akwai. So kaga idan ya bude maka za ka gane su nan ga su nan har zuwa can abun nan a ƙasa. So kowane su in kana so ka gane abun nan ka ga chart ɗin shi, sai ka danna wannan address nasa, zai buɗe maka kamar haka. So sai ka ɗan jira. Yawwa, so kun ga yanzu gashi wannan bat gashi nan, yawwa ya buɗe kamar haka, kun gan shi. So kun ga shi ne yana reading yanzu, ga candlestick ɗin shi nan trending yake yi. So yadda za ka yi shine idan ka tarar da coin ya yi ƙasa sosai kamar irin nan wurin ga, to nan wurin ya kamata musamman ma sai ka saya. Kuma kana iya sa indicators ɗin kamar irin su moving average, kamar irin su Bollinger Band da kuma RSI, don ka gane kasuwar ƙasa take ko kuma sama take. So ta haka insha Allah za ka fahimci kasuwar shitcoin, wanda insha Allah idan ka sayi lokacin da ya fada warwas, duk lokacin tashi insha Allah za ka samu riba mai matuƙar yawa, musamman in ka sai shi da yawa. Allah ya samu dace.